wato Saudi Arabia ta kori jakadan Iran daga kasanta ta ba da awa 24 shekaran jiya, yayin da ta ce fice bar mata kasa idan kuma ya wuce awa 24 za a arrestin ɗinsa. Wato mutane da yawa suke tambaya ne, Rima me yasa idan har za su iya korin jakadun Iran kamar Qatar ma ta yi, me ya to dalilin da ya sa ba su shiga yakin ba? So idan har ransu zai iya baci, wato Iran ta fito ta ba su hakuri akan cewa su hakuri da harin da take kai musu cikin kasashen su a matsayin su na makwabta, duba da sun fito sun ce ba za su sake barin Amurka ta yi amfani da kasar su domin kai ma Iran hari ba za su amince da hakan ba. To amma Iran ita cewa take ba shine babban matsayinta a yanzu ba, rigakafi take so ta yi zuwa gaba. Idan har za su iya yin haka, me dalilin da zai sa su yanzu bukatun Iran shine duka military bases din Amurka ya bar yankin Middle East, duka su fice musu daga wannan yankin kwata-kwata su bar yankin Middle East. Ba matsalan cewa za a yi amfani da kasar ku yanzu aka yi mana hari ko bara aka yi bane. America ba reliable country ne a wurin su wanda za su amince da maganar su ba. Saboda haka su fice su bar mana kasa, su fice su bar mana yanki complete shine damu mu. Idan har ba za ku iya ba kuna tsoron su, to mu kuma dole kuma yakin nan ya shafe ku. Saboda bayan da za a yi yaki da Amurka su zo ku ajiye sojojin su da jiragen yaki a kasar ku wanda za a yi amfani da su a kanmu, kuma ku ce tunda ku ba za a yi amfani da airspace ku ba saboda haka ku ba ruwan ku. A'a, ai in ba ruwan ku to su bar kasan ku gaba daya. Mu san cewa muna yaki da su akan ruwa, ba su da wani alaka da yankin Middle East. Wannan shine bayanin da Iran ta yi. So me dalilin da yasa su Saudi Arabia da su Qatar suka kasa shiga wannan yakin bayan cewa suna da kayan yaki, sun kashe maƙudan kuɗaɗe domin sayan makamai a wurin Amurka saboda irin wayannan ranar jirage, suna da jirage yaki da abubuwa makamantan haka. Amma me dalilin da yasa ba su shiga ba? Wato a zahirin gaskiya shine ba wanda yake so ya shiga fada da wanda ake zalunta. Kamar fadan mu na anguwa ko na makaranta wanda in kaga ana fada da abokan ka zo ka shiga, a wannan kasancewa tabbas in ka shiga zaka da ku, kana da wannan tabbaci. Me zai sa ka shiga? Dole ka kamin zuciyanka duk zafin ranka. Wannan shine abin da yake faruwa. Yayin da jiya, shekaran jiya still Kurdawa na Iraki sun bada da yake kullun sun yi ta wargaza kaddarorin Amurka a Iraki, wannan yan bindiga na Iraki kenan, ba fa Iran ba. So sun ba ma Amurka awa 24, so kwana 5 da su tattara su bar musu kasa a Iraki. Irakin nan ko abin da zai baka mamaki shine suna da mansu, amma Amurka ne take tace man, ita take sayarwa ta tsakura abin da ta cire ta basu sauran. Yayin da suka fito suka ce a bar musu kasa, yan bindigan kasan suka ce a tattara a bar musu kasa. Abin da yake faruwa ke yayin da NATO gaba ɗaya lokaci akwai Faransa, akwai Germany, akwai ita karan kanta Amurka, yayin da suka ce suna ba su kariya ne daga kungiyar ISIS saboda ta'addancin su, kuma karkamata su suka kirkira wannan ISIS, su suka kirkira musu matsalan, suka zo suka ce suna ba su kariya domin su samu dama ci gaba da eba musu mai. Abin da yake faruwa da kuma ci gaba da ba mu gwamnatin su umarni. Wannan shine abin da yake faruwa. An gama Ramadana, wai tsaya ma, an gama Ramadana aka yi sallah. Duk irin kallon analysis ne da kuke, ba wanda ya kira ya Rima ba ne lambar ka da adireshi ga lambar wannan zan tura maka da naman sallah. An yaba ku kirki ba a platform din nan jama'a, ko mutum daya. Allah ya samu dace. Wannan shine abin da yake faruwa. So a takaice kenan, Iran suna samun nasara sosai, ka gane, yayin da sun sa yanzu NATO gaba ɗaya sun tattara sun bar Iraki. Bahrain ma yanzu daidai yake da ba kowa, yayin da suke samun Saudi Arabia matsalan ba, NATO su tattara su bari, wanda kuma za su suna samun nasara akan haka. Tunda yanzu Iran bayan kafa dokan da ta musu ba wanda ya sauka kan. In ka lura Donald Trump da ake hira da shi yake cewa akan cewa maybe za su yi haɗin gwiwa da su da Iran domin su ci gaba da mulkan Strait of Hormuz. Yanzu kaga ya fahimci cewa Iran ita ne yanzu tafi karfi a wannan wuri, yanzu zai nemi ya haɗa kai da Iran inda zai samu haɗin kansu. In a wannan lokacin in Iran suna so a wargaza Saudi Arabia za a yi. Ka gane yadda Amurka suke da munafurci, amma da ga ba Saudi bara a haɗa kai da su domin a ci mutuncin su Saudi Arabia ba. Su so suke kawai mu zama yankin mu a matsayin mu Larabawan wannan yankin, muna da yancin kanmu. Wannan shine abin da Saudi Arabia suka kasa ganewa. Suna ganin kamar Iran ba ta son zaman lafiya ne a wurin. Son zaman lafiya take su ci gaba su yi karfi da bara a zo ana musu renin hankali ba. Shine abin. Allah ya taimake mu, Allah ya samu da